baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Taka a lafiya dan baiwa sarkin Yarbawan kaya ma ga jinjina na ban girma. Taka da lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawan kaya ma gwanina. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Bismillah ilahi tabaraka bane basira a yau zan dauko baituka ne da zan yo sako gurin sarkin kaya mani mai karko. Ma'ana faho sarkin Yarbawa an kai yo na tun farko. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawan kaya magwanina. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Sarkin Yarbawa jan zaki gwarzo baye yin raki. Sarki mai ɗamarar yaki Abdurrahimu Afoja ga tambura na ban girma. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. In ka ji tambura sai sarki shi ɗaya ake yi wa kakaki. Abdurrahimu Afoja kai kaɗai a yau kake yin mulki. Ka zama fa uba fa gwani ne kai kaɗai ne ba mamaki. Abdurrahimu Afoja rabbana ya daɗa maka nisan kwana. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Ga mai adon sarauta Afoja mai alfarma in ka ja ba sa ja, mai alkyabba da kai ba su ja in ja. Sarkin Yarbawa na kayama Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Abdurrahimu Afoja kai kadai ne sarki na Yarbawan nan. Kai kadai fa kake yin mulki sun barka ka wuce shi kenan. Abdurrahimu Afoja ka zamo jan zakin Yarbawan nan. Rabbana ya naɗa maka mulkin sarkin Yarbawa na kayama. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. barandami namijin ƙarfi da ka zo a dole ne sun fake. Sarki kake mai adon sarfi sarkin Yarbawan kayama Allah ya ja da nisan kwana. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Abdurrahimu Afoja oko hajiya laraya. Abdurrahimu Afoja oko hajiya sala. Abdurrahimu Afoja oko hajiya nafisa. Abdurrahimu Afoja je rabbana ya rika maka mulki. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Aminin sarki zan gaida alasi dan takara ne na majalisa gaida ka. Yan madiri na gaishe ku in ba ku ba mu, in ba ku ba fanitas da ku ne suke yin gata. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Na shigo fa a fadar sarki domin nan ne ake yin mulki. Sarkin Yarbawa ba mamaki. Za ta ga da sakatarenka, sakataren sarki sannunka. Sannan na gaida mai jin daɗi. Kai fa a ko'ina kai kauɗiya. Kai ne maji daɗin sarki. Sarki Afoja na gaishe ka. Taka a lafiya dan baiwa. Abdurrahimu Afoja sarkin Yarbawa ga jinjinan ban girma. Sarkin kaya mana gaishe ka, magajin gana gizi gaishe ka, kiye zide na gaishe
gaishe ki. Hajiya Hauwa mai adon sarauta, ki huta lafiya mama. Waziri kai ma na gaishe ka, uban doma na gaishe ka, mutawalli na gaishe ka, dan galadi ma gaishe ka, sarkin yaki na gaishe ka, da sauran traditional rulers kuma na gaishe ku. Yarima ne na saki nake waka, taka lafiya dan baiwa. Abdurrahim Afo da sarkin Yarbawa gajin gidan ban girma. Sarkin Yarbawa wannan waka anan ne muke sa aya, amma kafin in je in huta da gaisuwa da ni zan mika. Sarkin Hausawa na gaishe ka, Alhaji Salihu sannunka, kai ne kake jan Hausawan kaya ma dole in gaishe ka. Sannan na gaida babban sarki, sarki Ma'azu ikon Allah, sun barka sai bari ga Allah. Sarki Ma'azu kai sannunka, yan mudassir MD ne, mai waƙar sarki ne, mai samarin waƙan nan na garin gwaji kenan. Taka lafiya dan baiwa. Abdurrahim Afo da sarkin Yarbawa gajin gidan ban girma. Taka lafiya dan baiwa. Abdurrahim Afo da sarkin Yarbawa gajin gidan ban girma. Taka lafiya dan baiwa. Abdurrahim Afo da sarkin Yarbawa gajin gidan ban girma. Taka lafiya dan baiwa. Sarkin Yarbawan kaya magajin gina na ban